Hi guys! Barkanku da sake dawowa sabon bidiyo ɗina. Yau bidiyon da zan kawo muku shi ne yadda ake ɗauri da net flat turban kamar yadda kuke gani. To da farko dai ga model ɗina nan, za mu fara mata ɗaurin. Na ɗauko net ɗin yadi 2 ne da rabi, 2.5 yard ne. Zan tattare shi a hannuna na fara ɗauko ɗaurin ta ƙasa kamar yadda kuke gani ga shi nan. Sai na ba ta side ɗaya ta riƙe min, sai na ɗauko ɗayan na yi crossing nashi ta bayan kunnenta ga shi nan kamar yadda kuke gani. Amma zan ɗan ware ɗayan, ga shi nan na ɗan ware shi na rufe a cushin da na yi mata da shi a kanta. Sai na karɓi ɗayan shi ma na yo crossing nashi na ƙara rufe ƙeyarta da ɗan ragowar net ɗin na ƙara zagayo da shi kamar yadda kuke gani. So ga shi nan haka za ka yi ta yi. Idan ka yi crossing da wancan side ɗin ta riƙe da ɗaya ɓarin, sai shi ma ɗaya side ɗin ka ƙara crossing nashi a saman wanda ka fara yi ta riƙe. A haka har net ɗinka ya ƙare, sai kuma ka zo ka yi pinning. Ga shi nan dai kuna gani. Ina gyaggyarawa har net ɗina ya kusa ƙarewa. Idan ya ƙare kuma sai ku haɗe bakin ku ɗaure. Ga shi nan ina ƙullewa, sai ta ɗan dafe maka gurin kunnen saboda kar ya zame. Net ɗin yana da ɗan santsi, sai a ɗaure. Idan aka ɗaure sai kuma ka ɗauko office pin ka gyaggyara. Ga shi nan ina ƙara ɗaurewa, sai ka ɗan gyaggyara shi. Wannan ɗaurin dai yana da sauƙi kuma kowa zai iya yin shi, ko a kanki za ki iya gwadawa kuma a kan wani ma za ki iya gwadawa. Flat turban ne ga shi nan da net ake yin shi. 2 yard ko 2.5 yard kaɗai ya ishe ka kai ɗan flat turban ɗinka ka yi ta. Don Allah kada ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing wa friends naku, sannan ku faɗa min a comment section wani irin videos kuke so ku dinga gani a kan wannan channel ɗin nawa. Thank you for watching. Ga makeup ɗin nan ku ya yi kyau sosai. To kar na cika ku da surutu, ga shi nan dai mun gama ɗaurin duka na gyaggyara. Ga shi nan ina ɗan jan shi baya saboda edge ɗin gashinta ya ɗan fito, saboda ɗauri ya fi kyau idan aka ɗan ja shi baya kaɗan. To alhamdulillah mun gama ɗauri. Ya kuka gani? Ga shi nan ina ɗan pinning ɗin wani guri ya ɗan fito, ina so na maida shi. Ya kuka ga ɗaurin? Ku faɗa min wani ɗauri kuke so ku gani a next video ɗina. Kai masha Allah, wallahi ta yi kyau. Ku dai ku bari wanda ya iya ya huta wallahi. To mun gama ɗauri. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi sharing wa friends naku, sannan ku gaya min me kuke so ku gani a next video ɗina. Thanks! By yours truly, Amira's Touch.